Turka shekaran farko ana ganin wata gagarumar nasara da sojojin Nijar suka samu wato akan masu tayar da ƙayar baya. Inda ba ku manta ba kwanakan baya an sha samun rashe-rashen wato rayukan na sojojin na Nijar daga 10 zuwa 20. Wannan da iya cewa ana ganin cewa tamkar dai samun matsaloli ne da ake da turawan ƙasashen waje da suke shigowa Nijar ɗin. Kuma ake ganin cewa tamkar suna yaudarar Nijar ne da cewa za su taimaka mata ɓangaren tsaro. Amma dai har yanzu shiru kake ji. Sai dai kuma a yau za a iya cewa wata gagarumar nasara da ministan tsaron kasar ya tabbatar da cewa kuma wato sojojin sun samu nasara a halaka wasu daga cikin masu tayar da kayar baya a yankunan Sahara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara zuwa ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu. Mutane da dama dai ne ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da korar sojojin Faransa daga Nijar, wanda wasu ke ganin cewa Nijar na iya fuskantar kalubalen tsaro. Sai dai kuma ana ganin hakan zai ƙara taimaka ma Nijar din wajen ta gane wato makiyan ƙasar ta kuma masu iza wannan wutar rikici da take janyo wato rashin rayukan 'yan Nijar da masu sojoji. Da ba ku manta ba wato kafin korar da kasar ta Faransa za a iya cewa Nijar din da kasar Mali da Burkina Faso sun yi wani haɗin gwiwa da sojojinsu domin kawo matsalar tsaro a yankunan su. Ƙungiyar tasu mai suna Sahel Alliance za a iya cewa da yanzu haka ta fara namijin kokari bayan fatattakar kasar ta Faransa a Nijar. Domin kuwa yanzu haka ma sojojin kasar na Nijar sun fara samun gagarumar nasara kan masu tayar da kayar baya, wanda ake ganin wannan nasarar na zuwa ne bayan korar sojojin Faransa. Duk da yake akwai sojojin Amerika a kasar da dama da su ma yanzu haka 'yan Nijar suka fara kiraye-kirayen a waje da su. Ku tafka muhawara kuma ku faɗa mana ra'ayinku kan alfanun zaman sojojin kasar waje da kuma wato amfanin sojojin gida da kuma haɗin gwiwar da waɗannan ƙasashe suka yi. Shin za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan ko ya abin yake?